kamar da bayyana masu kallo sauraron mu a nan nahiyar Afirka gaba daya suna ta rally da farin ciki sauransu. Shin akrama kallon muna so kadan mana tsokaci akan game da muhimmancin maulidi. To alhamdulillah da yake dama ka dan kasa abu biyu kuma ka fara da na farko. Ka ce dama za mu faɗi muhimmancin maulidi da kuma rayuwar annabi Muhammadu a takaice. To za mu fara da muhimmancin maulidi shi ma a takaice kamar yadda kuke cewa kanun labarai. Domin muka ce za mu yi magana muhimmancin maulidi daga yau har gobe ba gama za mu yi ba. Amma za mu yi wani abu ne da wanda kuke cewa kanun labarai. Shi dai muhimmancin maulidi wanda shi aya na alkur'ani ya kawo shi yake cewa la kaira fi kasirin min najawihim illa man amara bi sadaqati na ma'ruf na islahin bainan nas wa man yaf'al zalika ibtigaa maradati llahi fa sawfa nutihi ajran azima. La kaira fi kasirin min najawihim, babu alkhairi mafi yawan taro da ake yi ko a rally ko a Ghana illa man amara bi sadaqati, sai taro saboda kyautatawa a taimaka da sadaka domin a ci gaba da rayuwa mutane ko addinin Allah au ma'rufin ko taro saboda abu mai kyau. To mu mun yi nazari a duk duniya ba mu taba ganin wani abu mai kyau irin annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. To ashe taro saboda abu mai kyau au islahin bainana ko taro saboda sulhu tsakanin mutane. Wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata daya cikin ukun nan, taro saboda abu mai kyau ko taro saboda sadaka taimaka wani ko taro saboda sulhu tsakanin mutane, ibtiga amradatillahi, in dai yayi ne saboda neman yardan Allah, to fa sauka nutihi ajran azima, da sannu zamu bashi lada mai girma shine gidan aljanna. Ashe naka taru dan manzon Allah, koda ba ayi zikiri ba, ba ayi salati ba, ba karanta qur'ani ba, ayi taron dan annabi. In dai mutumin da ya dau annabin yana da kyau, to Allah zai bashi aljanna. In kaga Allah bai bai mutum aljanna ba, sai dai an ji an ga annabin bai da kyau. Kuma babu wanda musulmi mai sallah wanda zai ce annabi bashi da kyau. Sannan kuma yana daga muhimmancin maulidin manzon Allah yanda ake taruwa kamar yanda dan siyasa baya iya tsayawa ayi zabe sai an yi rally. Rally nan shine yake nuna masoyan wannan jam'iyya da masoyan wanda ya tsaya a jam'iyyar. Domin akwai masoyan jam'iyya, akwai masoyan wanda ya tsaya a jam'iyya. Yanzu haka misali ko PDP ko CPC ko AMPP ko AD, zaka samu yan jam'iyya da yawa, amma wannan ya tsaya takarar gwamna, wannan ya tsaya takarar gwamna, zaran an tsaye da wani wanda wani bai so, sai kaga zaben ma ya bashi ko ya koma wata jam'iyya. Ba jam'iyyar ne bai so ba, wanda aka tsayar din ne bai so. To dalilin da yasa muke fitowa rally, saboda mu gane wa su waye masoya annabi Muhammadu. Wanda bai son manzon Allah ba, mu sashi a ciki ba koda yana sallah, mu muka nuna cewa mu jama'ar annabi ne, masoya annabi ne. Wannan shi yasa muke fitowa kamar yanda a Muslim juz'i na 8 matani ba sharha ba, shafi idan ya zo daidai da nawa zaka duba shafi na 145 annabi Muhammadu yake cewa min ummatin ashaddu hubbali yakunu min ba'di yuhibbu ahaduhum an yunfiqa ahlahu wa malahu an yarani. Dabaran al-kubra ya kara da cewa walau kana lil mar'i dunya wa man fiha qabla yawmin kai walau kana lil mar'i dunya wa man fiha an yunfiqa ha an yarani summa la yarani abada. Ma'ana min ummatin ashaddu hubbali, akwai wasu al'umma masu tsananin soyayya gare ni, yakunu min ba'di amma za su kasance ne can baya na karshen tashin kiyama. Yuhibbu ahaduhum, ɗayansu yana son ya ga an yunfiqa ahlahu, ya wahalar da iyalansa, ya hidimar da su, wa malahu ya kashe dukiyansa, an yarani domin